so kai iye ku zo mu taka mata biki ake na gata ashe kiɗan da mata biki ake na girma kiɗan mata ne so mata auren soyayya haka yau dangi sun ce oyoyo kwando ne ke yin yoyo Hafiz ne yau dai an go Firdausi ce amarya ayasa ana shagali aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. Ana shagali aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. To ku taka mata yau dai kiɗan ku na yowa yau kiɗan na mata ne maza ku ja baya aure akai daura duk yau muna murna inuwa na riki tambarin Ana kuna shagali aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. lokacin ku ne yayi aure akai daura to ina amarya ango na yi kera kun ga hannuwan kacibi baya yin koya to ina amarya sai ki Ana taka shagali daidai. aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. Godiya ga Allah yau shi ne muke yiwa kiyamar ya Firdausi dai sai ki takawa ga shawara zan baki sai ki daukewa to ki taka ranar kuce Ana shagali aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. ladabi biyayya kin ji dai aikin ki hakuri zaman aure kin sanya kakaki sai ki manta da zurga duru na kawayenki a zama na aure kin Ana hayyata shagali rawa. aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. To ina an gobaitin ka yau na dauka shawara zan baka gunka kai dauka cinta tufafin tashanta yana gunka shagali ana murna aure Ana kai shagali daura. aure akai daurawa Malam Hafiz ango na Firdausi kun dace. Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akai yau. Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akan yi. Yau dai kiɗan na doka dai irin na mata ku zo yau mu taka biki ake na gata ga amarya Firdausi walla ta yi rata yau dai muna murna aure aka yi Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akan yi. ku taka mata dai ku yo girgizawa ayyo sama ai kasarawar iyawa yau bikin Hafiz ne dai muna takawa yau dai ranar murna farin ciki ne. Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akan yi. Taro ya yi taro tun da kwai mata taron da babu mata bai kai taro ba ashe duka komai za a yi da mata hakan ne yasa ni ba ni raina mata. Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akan yi. Da girma kake so ka je yau ga mata mai kuɗin da ba mata bai kai hamshaki ba duk garin da ba mata bai kai gari ba ko gidan mu ka duba shi ma akwai mata. Biki ake na girma ku yi shagali dangi ranar ku ce da ta zo aure akan yi. Ranar muna ce ta zo ku yi shagali mata biki ake na girma auren soyayya. Ranar murna ce ta zo ku yi shagali mata biki ake na girma aure soyayya. Lale amarya lale ki zo mu taka lale ango lale ka zo mu taka yau dai muna ta murna an yi auren ku shagali muke ta yiwa aure na girma. Ranar murna ce ta zo ku yi shagali mata biki ake na girma aure soyayya. Kudu
inuwa na dike kun ji tambari na. Ranar murna ce ta zo, ku yi shagali mata, biki ake na girma, aure soyayya. Fidausi da yau yar gidan girma ce, ga hali na kirki kowa yana shaida. Yau dai da kirmarki ba ta rashin kunya, sai mu gode Allah kun yi dace da Ranar juna. murna ce ta zo, ku yi shagali mata, biki ake na girma, aure soyayya. Ga batuna ina yi wa yau sai ga dila, Hafiz ne an gwanki kin yi dacen kauna. Da kirki halinsa gashi malami ne, ashe kun yi sa'a godiya ga Allah. Ranar murna ce ta zo, ku yi shagali mata, biki ake na girma, aure soyayya.